Lallai daga yau kada ka sake barin wasu kuɗi su shiga cikin account ɗinka na banki ba tare da an rubuta narration ba. Abin da ake nufi da narration shi ne dalilin da ya sa kuɗi suka shiga cikin wannan account ɗin. Kuɗin na mene ne? Na kasuwanci ne, na biyan bashi ne, ko kuma na tallafi ne, ko kuma wani award ne aka yi ma. A wannan bidiyon zan nuna muku irin nau'ikan yadda ake rubuta narration sabida dokar haraji sabuwa da ta ɓullo yanzu dole sai ana yin amfani da narration wajen tura kuɗi. Idan wani daga cikin family members ɗinka zai tura ma kuɗi, misali kana makaranta zai tallafa ma, to a narration ɗin ya rubuta gift, ko kuma donation, ko kuma family support. Idan transfer za ka yi daga account ɗinka zuwa wani account ɗin sabida kai saving ɗinsu, to a narration ɗin ka rubuta personal transfer. Idan wani zai yi ma biyan bashi ta account ɗinka to ya rubuta repayment ko kuma refund. Idan kai ne za ka ba mutum bashin kuɗi za ka tura mai ta account ɗinka, ko kuma kai za ka ci bashi za a tura ma ta account ɗinka, to a rubuta loan disbursement. Idan kuna wata hada-hada ta business da kai da wani zai turo maka kuɗi na wannan wanda ya shafi business ɗin, ko kuma kuna yin adashi za a tura ma kuɗin adashi, to a cikin wannan narration ɗin sai a rubuta capital contribution. Idan kana sana'a ta POS wani ya zo zai yi ma transfer kuɗi zuwa account ɗinka na POS, to ya rubuta POS transaction. Idan kana sai da kayayyaki wani ya zo zai sai kaya a gurinka zai tura ma kuɗi ta account ɗinka, to a narration ɗin ya rubuta, idan misali zai sai kilo 2 na suga ne, to a narration ɗin sai ya rubuta payment for 2 kilo of sugar. Idan kyauta ce za a baka na kuɗi, ko kuma wani award ne, misali an yi wani quiz za a yi ma kyauta, to a narration ɗin ya kamata a rubuta grant ko kuma award. Idan kana yin gyaran mota ko gyaran waya, ko kana yin gyaran wani abu, idan za a biya ka kuɗin aikinka, misali idan gyaran mota ne sai a sa car service a narration ɗin. Idan gyaran waya kake yi misali sai a rubuta phone repair service. Idan kana karɓar kuɗin makaranta kana tara kuɗin makaranta a gurinka, misali kai accountant ne na wata private school, idan za a turo ma kuɗi a narration ɗin ka gaya wa mutum ya rubuta school fees. Idan kuɗi na gado ne za a tura maka account ɗinka, a narration ɗinsa a sa inheritance fees. Wannan insha Allahu in dai mutane suna waɗannan, insha Allahu ko da wani bincike ya biyo ta kan account ɗinka, to kana da dalili a kan wannan kuɗin. Kuma duk kuɗin da ya shiga account ɗinka ka san an san na meye, ga narration nan, to insha Allahu za ka tsira daga wajen a cire ma haraji babu gaira babu dalili. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi mana like, sannan ku yi following ɗinmu domin samun videos na gaba.